wani wanda ya ce ko zongo-zongo idan ya zo yana muku hudu ba ranar juma'a ku fisgo shi na rantse da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa da bayan sallar juma'a za a yi sallar gawawwaki alquran ka ga sandan nan kana ganin ta kamar ordinary sanda ce billahi allazi da ka ga mu'jizar sandan nan yau Fatimala su azzalimai su bugo mu ku da muke tare da ku ana kokarin kwato muku yanci kuma ku zo kuna mutane iskanci malaman za ku zaga Malam Zubairu da kai za ka sallaci gawa biyar Malam Hashim guda biyar Malam Balarabe guda biyar shi yasa ko ga marukon da ne wa sandar a yau daban yake